Wato lalle dalilin wannan zuwa tamu shine na muga yadda wannan bala'i ya kasance. Mun gani wato cewa wajen kanti 279 kwamsa suka kone suka tafi a hayaki gohi da banza. To wannan abin ai ba za a iya cewa zai ta yi shi ma a banza. Wannan abu ne wanda ya kamata kowanne daga cikinmu, daga su manya-manyan mahukunta, hukumomi da na ƙasa kuma da na ita wannan babban cibiya ta Nijar gaba ɗaya, wato babban birnin Yamai, masu kula da ita, da kuma mu kanmu mu duka mazamna garin, da kuma su wanda abin ya shafa, wato da masu kantuna a nan gurin, masu kaya, kuma wanda suka kawo kayansu, waɗansu domin gyara, waɗansu domin a saida musu, waɗansu sun saya ba su ɗauka ba suka tafi da shi. Duk wannan abin ya faru, don ya shafi kowa. To lalle ya kamata mu wa kanmu wato ayoyin tambaya manya-manya na waɗansu matakai ya kamata a ɗauka domin irin wannan abubuwa kada su koma faruwa. Gaban wannan ba shine na farko ba. An ga sau ɗaya, an ga sau biyu kutankucin irin wannan. To ya isa, ya kamata kowa bakin gwargwado ya kawo nasu kokari domin mu rika yin rigakafi saboda faruwar irin wannan bala'i. To Allah ya tsayar nan, Allah ya kiyaye gaba, kuma Allah ya sa mu duka mu falka, kowa ya kawo tashi gudunmuwa domin Allah ya taya mu gaba ɗaya, kuma Allah ya sanya alheri a ciki. Wayanda abin ya shafa su ma muna musu fata cewa na ɗaya Allah ya tsayar nan, kuma Allah ya mai da gurbin, Allah ya mai da fiye da gurbin, Allah ya sa ya zamanto musu kafara, kuma Allah kiyaye gaba. Assalamu alaikum.